wannan ainihin rana ta Litinin 16 ga watan Rabi'ul Awwal hijirar babban jakadan Allah ko babban manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina. Wanda yiri da biyu ga watan November haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam kalmar Allah kuma ruhin Allah bisa ga lissafi da Gregorian calendar na da shekaru 2020. Allah madaukakin sarki ya ba mu damar samu wannan haduwar domin tattauna wata muhimmiyar matsala wadda ta dauki hankalin duniyar musulmi kusan tsawon wata daya. Wannan ba wata matsala bace face mazauniyar Allah maƙiyin Allah maƙiyin musulmi da addinin musulunci wanda ake kira Emmanuel Macron shugaban ƙasar Faransa wanda ya wasu kalamai da batanci ga musulunci da kuma addinin musulunci. Wanda a yau zan shiga sahun ƴan uwana musulmi kama daga malamaina zuwa ga ƴan uwana dalibai kuma almajirai da dattawan musulunci da sauran al'umman musulmi waɗanda suka fito suka nuna rashin gamsuwarsu ga irin wannan mummuna aiki irin wannan aika wadda tana cikin fi girman sabon da ake ma Allah a doron ƙasa. Ina fatar Allah madaukakin sarki ya muna muwafaka ya kuma tsaya addini ya ta mu fada da dukkanin waɗanda suke faɗa da addinin Allah. Babu shakka kusan wata ɗaya da suka gabata an samu malamin makaranta a ƙasar Faransa wani shugaba domin cin zarafi da cin mulki na addinin musulunci yana ƙoƙarin tattaunawa da ɗaliban shi matsalar da shafi tunanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda wani kafan jarida ya ainihin buga wanda buga kafin ɗan Annabi mu a gurin mu musulmi ya fi muni bisa ga bom na Hiroshima da Nagasaki nuclear atomic bomb wanda United States of America ta ainihin harba a ainihin wayannan wuraren da na amta a kusan shekaru aru da suka wuce kusan rabin karni da ya ainihin shude wanda mu a gurin mu babu abinda yayi munin a ce an zana katun ɗaya Annabi sallallahu alaihi wa sallam kuma yana cikin abinda duniya ta shaida ba za mu taba aminta da shi ba. Wanda wannan yasa aka samu yaro mujahidi dan ƙasar Tunisia
dama nan Allah ba su kariya. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam ya cewa cike hadisi ingantacce wanda Imam Ibn Majah ya zo da shi a littafin shi na sun. Inna Allah ya garisu fi hadha ad-din garasa. Lalle Allah yana da shi ne a cewa na addinin. Yasta'alu bi ta'atihi idan yana aikatar da su a cikin shi. Wannan saurayin dan kasar Tunisia wanda dama Tunisia kasa ce mai tarihin addinin musulunci. Akwai birane cikin Tunisia waɗanda tsofaffin birane ne waɗanda sun yi suna cikin addinin Allah. To sai aka samu wani wanda ke da zuciya irin tau zuciya irin ta saura al'ummar musulmi. Na'am. Yazo kashe wannan malamin nan take. Wanda ya sa su kuma jami'an tsaro suka harbi wannan yaron. To faruwar wannan maimakon kasar ta Faransa ta yi yunkurin bada hakuri ga al'ummar musulmi irin wannan aika da ta faru. Sa'annan a dauki mataki ga gidan jaridan da ya gurza kan ɗan annabi. To bisa ga irin nau'in rashin adalci wanda aka yi shekaru aru sama ga shekara 100 ne ma addinin musulunci. Haka aka yi ba. Sai shugaban ƙasar Faransa ya fito yayi wasu maganganu masu ɓatanci ga addinin musulunci, yayi suka ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam as-sadiq al-masduq. Wannan ya ja fitinnu da dogayen maganganu ya cika shafufa na gaba da kuma sauran shafufan jaridu. Musulmi a ko'ina duniya suka fito suka nuna rashin yardarsu. Don haka ina jinjina ma ƴan uwana musulmi na irin yadda aka fito. Yana ganin shi shugaban ƙasa ne, kuma shugaban ƙasa ma na irin ƙasa wadda ake ganin mai girma ce kamar ƙasar Faransa. Don haka zai fito ya cika ranshi babu babba aka nuna mishi bai isa ba. Ƙasar ta Faransa ta girgiza. Sa'annan ya sha saƙonni ta kowane gefe, gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, at the angle of 360 degree. Ko miyagun saƙonni ake turawa da miyago addu'o'i da baƙar fata zuwa gare shi. Sa'annan ƙasar ta Faransa ita kanta ta tsinci kanta cikin wani mawuyacin hali wanda ko su faɗi ko kada su faɗi mun san sun shiga cikin mawuyacin hali. Domin duk inda ba Faransa yake a cikin ƙasashen musulmi ya shi ɗarɗar. Yana dubin komai zai iya faruwa gare shi. Sannan duk inda anufin embassy take ta ƙasar Faransa, dole a cikin ƙasashen musulmi an ƙara mata tsaro matuƙa domin irin abin da suka shiga cikin shi. Daɗin daɗawa wani muhimmin al'amari wannan ya kawo matsala ga tattalin arzikin su ƙwarai da gaske. Da bakin lokacin da wannan abu ya faru zuwa yau sun rasa biliyoyin daloli waɗanda suka saba samu. Sannan ga ƙarin baƙin jini. Sannan shi shugaban ƙasar babu shakka ina hangen cewa in ma ya ƙara mulki, in bai ƙara mulkin ba, wata ran akwai zakokin Allah waɗanda za su yi layya da shi. Muna fatar Allah maɗaukakin sarki ya muna magani irin shi da ire-iren shi gabaki ɗayansu.
yana daga cikin mafi girman wulakantawa musamman ga ƙasa ya zanga duniya a rika rali ko ina ana dauko wuta ana kone tuta ko na ta ƙasa to ina ganin tutocin ƙasar Faransa da suka kono a cikin wannan wata daya il za su kusan yawan mutanen ƙasar Faransa domin an kone tutar Faransa tare daban-daban waɗanda ma ba su da tuta mun ba su shawara cewa su samu takarda su rubuta ƙasar su rubuta sunan Faransa sannan su dan zana ruɗe-ruɗen da aka tuta ƙasar Faransa su dauka su sa a shanu su kyasta su kona idan sun kona su yi bidiyo su nuna ma duniya domin duniya ta ƙara ganin yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake da daraja tare mu al'ummar musulmi kun ga kamar yadda na faɗi mu ma kanmu anan ga takarda da take dauke da sunan Emmanuel Macron sa'annan tare da ainihin zane na tuta ƙasar ta Faransa wanda yanzu haka ga ta nan tana ci da wuta na'am Allahu akbar wannan nuni ne na irin matsayin ƙasar Faransa gare mu da duk wanda ya taba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai mutane irin su Salman Rushdie a cikin tarihin duniya wanda ya satanic verses wanda suka taba annabi sallallahu alaihi wasallam masu niyya taba annabi sai su duba su ga rayuwar Salman Rushdie ta kasance da sauran ire-iren shi akwai waɗanda suna can shekaru aru ya ba su iya fituwa gidajen su duniya ku babu wanda zaka zagi ka samu kanka cikin irin wannan yanayin irin annabi ko wannan ya nuna mu'jiza ta annabi da kuma irin girman da ke gare shi don haka ya uwa musulmi duk inda muke mu fito mu aikata wani aiki wanda ke nuna damuwar mu da bacin ran mu ga irin wannan aikin da ƙasar Faransa ko Allah Emmanuel Macron ya aikata ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bugu da ƙari wannan irin abin da suka aikata ba abin mamaki bane gare mu abu ne wanda dama mun san yana nan dade a cikin zukatansu na'am mutane ne waɗanda suke tallan yahudanci a cikin duniya duka lalacin duniya da matsalolin da duniya ta shiga a ciki yau wallahi su ne sababi to ire-iren waɗannan mutanen sun dade suna kashin kuɗaɗe trillions of dollars wajen ganin cewa sun yaƙi addinin musulunci amma wa ya aballah Allah ya ki gwada musu abin da suke bukata Allah ya tabbatar da cewa sai ya cika hasken shi koda ko kafare ba su so ba domin ga addinin musulunci nan sai da daya duwa yake yi an kashe kuɗaɗe wajen ganin cewa an hargitsa addinin musulunci wanda zai bayanin irin yadda ake yunkurin fada da addinin musulunci dare da rana amma kuma an kasa samun nasara koda misƙala zarracin ci hasali ma a dacen wuraren 1948 an da suke dubi ko za a kawo shekara ta 2000 musulunci ya koma tarihi a doron ƙasa saboda irin miyagun shirye-shiryen da suka dauka mu addinin musulunci da kuma irin makudan kuɗi waɗanda suka kasafa suka lissafcewa za su kashe wajen ganin cewa sun yaƙi addinin musulunci kuɗaɗe ne waɗanda su ma kansu a lokacin da suka rubuta kuɗaɗen ba su da su ba su mallake su ba
to amma cikin iyawar Allah suka zo suka kashi kuɗin yaquluna ahlaktu malal lubada na'am sun kashi kuɗi waɗanda a tarihin duniya ba a taba kashe irin waɗannan kuɗin don cimma wata manufa ba face an cimma wannan manufar to amma sai gashi international research centers suna cewa musulmin su ƙara yawa suke yi musuluncin sai ƙara nasu yake yi yana shiga cikin ƙasashen da canda bai shiga ba daga mutum biliyan 1 da miliyan 800 na musulmi waɗanda suke rayuwa a shekara ta 2015 ne sun ta samu biliyan 2 kuma abinda suke faɗi zuwa shekara ta 2060 al'ummar musulmi za su kai mutum biliyan 3 Allahu akbar suka ce zuwa shekara ta 2070 musulunci zai kasance largest religion on earth zuwa ta shekara ta 2100 suka ce to duniya za ta komo ga addini daya kuma idan tafiya na tafiya a haka to duniya za ta koma ga addinin musulunci shi kadai Allahu akbar wannan results ne na international research centers waɗanda ba musulmi bane su a iya nasu abinda suka gano kenan sa'annan suka leveling Islam as the fastest growing religion on earth na'am cewa musulunci shine addinin da yafi kowane addini saurin yaduwa a doron ƙasa Allahu akbar sa'annan suka buga a jaridar su Europe is more open to Islam than ever suka ce kuma America is more open to Islam than ever alhali ana kashe kudade wajen yakin musulunci kamar taki ake zuba ma addinin na musulunci Allahu akbar to wannan ya sa su sun shiga cikin frustration da damuwa mun kashe kudi ba mun yi ta yakin addinin ga yakiya don haka sai abin ya rinjaye su bakin cikin wanda suke yini da shi su kwanda shi game da addinin musulunci yayi ta zafafa cikin zukatansu su kasa daurewa har sai sun fito sun bayyana wani bangare na abin da ke cikin zukatansu wanda wannan ya zama muna izina mu al'ummar musulmi na mu gano cewa waɗannan mutanen makiyanmu ne ba su son mu ko ba su son addinin mu ba su son annabin mu ba su son alqur'ani ba su son duk wani abu da ake kira musulunci kuma duk wanda ke da nasaba da addinin musulunci wallahi ba su so ne kuma in suna da yadda za su yi su magance shi su raba shi da doron ƙasa da tuni sun aikata tabbas don haka mu dawo daga rakiyar su irin soyayya da muke nuna musu mu dawo daga garita dukkanin inda musulmi yake abinda ƙasar Faransa take samarwa mu daina amfani da shi wani zai ci ai ƙasar Faransa akwai musulmi ciki idan aka yi irin wannan hukuncin akan abinda shugaban ƙasar yayi to gaskiya ba a yi ma ƙasar adalci ba sai mu ci akwai hadisa annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda bai karanta ba yana da sauran ainihin kufa-kufa na yahudanci cikin kanshi sannan akwai dimbin jahilci tare da shi wanda ya karanci ga hadisai nan duk inda na kamo ganin su nake yi bai mamaki an ɗauki irin wannan hukuncin kuma irin wannan hukuncin idan ka ji bai zauna maka gare ba ka tabbatar da cewa alqur'ani mai girma ma yana maka rawa cikin zuciya wallahi duk wanda ke ji wannan hukunci yana jin kaikai gari game da shi cikin zuciyar shi to ina mai tabbatar muku yana da kaikai game da alqur'ani sannan idan mun dauki wannan hukuncin kada mu dauke shi na yau ko na sati guda manzon Allah ba na sati guda bane ba na wata daya bane ba na wata shida bane ba dan yayi bane a na rayuwar mu ne gabaki daya Allahu akbar duk wani product na kasar Faransa musulmin duniya mu yi tsaye mu ce ba mu su
kuma mu dauke shi for life. In yaso gobe sai wata kasa ta saki abinda Faransa ta yi. Akwai musulmi by 2015 shekara ta 2015 musulmi wajen billion 1 da million 800. Abinda muke saye muke ci muke amfani da shi ba karami bane. Kowace rana abinda musulmi ke kashewa wajen sayayya ba karami bane. Idan duk kasar da musulmi muka ce mai ta waye ga sayan kayayyakin ta wannan kasar za ta rukushi. Wallahi ko US idan yau musulmi muka ta waye ga sayan kayayyakin ta za ta rukushi. Sanne yan uwa musulmi, Allah madaukakin sarki ya yi ta honin din mu cikin alqur'ani gurare daban-daban. In dai har mun yarda da cewa qur'ani gaskiya ne, yana karantar da mu mutanen nan makiyan mu ne, ba su san mu ko ba za su yarda da mu ba sai mun bi tafarkin su. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ya ayyuhal ladzina amanu لا تتخذ اليهود والنصارى اولياء بعضهم اولياء بعض. ga ayoyin da dama inda Allah madaukakin sarki ke nuna mana kada yake wannan in muka so domin fa duk yadda muka so su ba za su hakan ba za su so mu ba. la tajjanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu lil yahuda wal ladzina ashraku. Sune suka fi kowa tsananin kiyayya da musulmi. Duk da yake na ji wani na cewa a barci ma Emmanuel Macron ba Yahude domin shi ba kabilar ba Yahudawa bane, muka ci to bai sa abinda ake kira Yahudanci ba. Yadda musulunci ke kallon Yahudanci ba jini bane, an gane, ba launin fata bane, aqida ce. Wanda dike da wannan aqidar man yatawallahu minkum fa innahu minhum. Ku bakar fata, jar fata, farar fata, in ma akwai bulon fata, wanda duk ya jibinci Yahudu daga cikin ku to Allah ya yi sadaka da shi ya koma ba Yahudan shi ma. Allahu akbar. Don haka akwai ba Yahudi cikin fatar Larabawa, akwai ba Yahudi cikin fatar bakar fata, akwai ba Yahudi cikin fatar Turawa, akwai ba Yahudi cikin ko ina. So waɗannan Yahudawan ba su san mu, don haka suka yi ta kulle-kulle wajen yakin addinin musulunci, wanda sun kulle wani irin dogon yaki, sun ce ba su da makiyi a duniya tamkar addinin musulunci. Dukkanin makiyan da ke gare su cikin duniya waɗannan ƙananan makiya ne. The prime enemy is Islam. Don haka suka shiga cikin dubarun yakan musulunci. Yana daga ciki ƴan uwa musulmi abinda muke gani cikin media yau. Duk inda ka zagaya zaka ga ana bakakin maganganu game da musulunci. Duk inda muka zagaya zaka ji ana faɗin miyagun kalmomi game da musulunci. Musulmi ana kiransu ƴan ta'adda, wanda sun san gaskiya cewa waɗanda suka ɗauki makami daga cikin musulmi wasu ɗan tsirarun mutane ne. Sa'an nan mu musulmi ba mu goyon bayansu. Hasali ma waɗanda suke kashewa kuma suke raunarsuwa suke wulaƙantarsuwa suke lalata ƴan uwansu na musulmi. Shi kai ne wannan shugaban ƙasar na Faransa sai da ya ce shekaru 40 da suka wuce zuwa yau, ya ce kashi 80 na waɗanda masu jihadin da suna addinin musulunci suke kashewa da raunatawa ƴan uwansu na musulmi. Don haka yawancin ɓannan ma mu ake maita. Sannan kuma da walli kuma addawa ana suka addinin mu. Idan da ƴan musulmi ya aikata laifi musulunci za a koma ma Adolf Hitler. Ya aikata barna, ya kashi ba Yahudi miliyan 6, me yasa ba kuma addinin Christianity wanda da kanshi ya ce ina yin holy war yaki ne na addini, me yasa
ba a koma level addinin Christianity ba sa'annan mutane goma da suka fi kowa zubar da jini a ruwan kasa kusa shidda daga cikin su kristoci ne babu musulmi cikin su me yasa ba a koma ma addinin kristanci ba so kun ga wannan tsananin rashin adalci ne wanda ake ma addinin musulunci don haka an cika media ko ina a duniya musulunci musulunci zazzaga ake ana zagi dare da rana wannan ya ishe ku ƴan uwa musulmi ku gano cewa waɗannan mutanen makiyan mu ne mu ki su dukkanin kiyayya kada mu so wani haka ƴan uwa musulmi ƴan tsirarun waɗanda ba su wuce kashi biyu cikin ɗari na musulmi ba in ma sun kai wane ne ba su makami wallahi suke ba su makaman kuma suke ba su tsaro mu a cikin kasashen mu mun sani su yi amfani da miyagun makamai su kashe mutane su kashe soja idan soja yi amfani da makami ya kashe su kaji an ce human right amnesty international sun zaburo suna ta ba su kariya kusan su sai dai su kashe amma ba a iya kashe su wake ba su kariya sannan a cikin dazuzzuka wake kai musu abinci ai akwai rahotanni jiragen sama na jida cikin dazuzzuka suna kai musu abinci kuma da aka yi magana ai cewa suka yi bayyawa a yaƙi al'umma da yunwa don haka su ce sun kai musu abinci sun ci sun ba su abin sha sun sha sannan kuma ya an kashe su kuma a kai soja a tsari a kai shi kotu a yanke mai shekaru cikin sarƙa sannan in sojan ga bai samu sa'a ba halbe shi za su yi ya mutu kuma komai ba a yi so wannan yana daga ciki sa'an nan ta wani gefe suna ya kanmu hanyar da sauran rabi ne masu mai guntu guntu su yi mai ɗaiɗai su turo ɗannan su ce babu hadisi su turo ɗannan su ce malaman musulunci mutanen banza su turo ɗancan su ce mi su yi muna ɗaiɗai sun kashe biliyoyin kuɗi kuma kowace mugunya aƙida suke sponsoring ɗinta suna amfani da wasu masu jin harshen larabci waɗanda annabi ya fassara ce du'atun ila abwabi jahannam ya ce nan gaba za a samu makiraya zuwa ga ƙofofin jahannama man ajabahum ilaiha wanda duk ya karɓa musu zuwa ga wannan da'awar tasu qazafuhu fiha za su jefa shi a cikin wutar sahabai suka ce sibhum lana ya rasulullah ya manzon Allah ka siffanta muna su annabi ya ce hum qauman min jildatina mutane ne masu irin fatar mu waye ta kallamu da bi alsinatina kuma suna magana da irin harusan mu don haka suna nan suna amfani da bargurbi daga cikin larabawa ana ta rarraba kan musulmi ana ta ƙara rarraba kan musulmi amma wani abu kuma cikin haka da suke yi kuma dai musuluncin an kashe trillions of dollars ƙaruwa yake ta yi bai ƙarewa predictions din da dukkan suka yi game da musulunci waɗannan predictions din sun ƙi su yi aiki musulunci alƙawalin Allah ne kuma wallahi har ko yaushe ba za su taɓa samun nasara akan addinin musulunci ba sa'annan cikin maganganun wannan Emmanuel Macron da magoya bayan shi wannan la'ananniyar Allah da magoya bayan shi cikin maganganun da suke yi wasu suna fada ne don kare wani abu da ake kira human right wai akwai freedom of thought and expression kowane dan adam yana da damar yayi tunanin shi sa'annan ya fito ya furta abin da ya tunani
don haka ba za su lamunce ba kuma za su dauki mataki kuma suna farin ciki da cewa kasashe irin China sun dauki tsauran mataki wajen fada da addinin Allah kuma su ma suna biye dama ka san an sa dokoki ma wajen gina masallaci a cikin kasar ta Faransa ko na'am ai da asa ka gina masallaci a kasar Faransa gwamma asa ka ka tafi daga nan zuwa Lagos kasa da kudin ka ko da komai naka so an dibi zukatan wasu masu rauni daga cikin musulmi suna dauka wai human right ai ana cikin zamani na demokradiya kuwa na da yanci ya fada abin yani ba a taba rayuwa cikin duniya sa'ad da aka waye gari kuwa na da yanci ya fada abin da yake son fadi ba ko ya aikata abin da yake so aikatawa ba kuma har duniya ta kare ba za a taba samu wannan lokaci ba a kasar ta Faransa mutun nawa yake daura a cikin sarka a gidan kaso kan ya furta wata magana jami'ai na farin kaya na SSS za su gayyace shi cewa wannan magana tana da hadari wanda ya kawo yana so ya kawo magana mai kawo tashi hankali ashe ba koce magana ake fadi ba wannan magana tana kawo tashi hankali da zan fito cikin kasar Faransa in ce jama'a ku fito mu yaki mu kife wannan gwamnatin mu doro ta gwamnati mai adalci me zai faru kama ne za a yi to nan babu freedom of thought and expression ta wannan gefen sai ta zage annabi nan ne ke da freedom don haka abariya abarwo ta hankulanku abar nakasa tunaninku babu radda za a iya cewa an ba kowa dama ya aikata abin da yake son aikatawa ko ya furta abin da yake son furtawa dole wasu dumumuwa a hana wasu fadin su saboda suna da matsaloli a cikin al'umma so equally duk kasar duniya ta shaida zage annabi sallallahu alaihi wasallam shine top shine kan takarda cikin irin waɗannan dumumuwa duk wani zance da za a fara haramtawa a cikin kowace ƙasa a tabbatar da cewa zage annabi shine kan takarda na'am in ba haka ba muna goyon baya har gobe har jibi har gata kuma har rayuwar mu ta kare a cikin duniya kowace ƙasa ce aka samu masu zage annabi a samu irin wannan yaron dan Tunisia din nan yazo zubar da jinin su na'am kuma muna ganin wannan shugaban ƙasar na Faransa ga maganganun da ya fadi babu shakka jinin shi ma ya halatta Allahu Akbar. Laka muna roƙo Allah madaukakin sarki ya halaka shi. Amin. Amin. Sa'annan dukkanin wani mai tunani irin nashi. Tunda dai bai riga aikata ba, to zamu yi halin mu na musulmi. Muna roƙo Allah ya shiryar da shi. Amin. In ko bai da rabban shari'a Allah ya muna magane shi. Amin. Amma gaskiya tura ta kai bango. Na'am. Ba za mu ci gaba da lamunta ba ba za mu ci gaba da jure ma a nemi addinin musulunci cin zarafi irin wannan ba ajiya lokutan magabatan mu ko giyawa ke kasha aka ce ka zage annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi ka san kai kadan an samu wani wanda ya samu darmin gindi bisa darmin gindi yayi batan ci ga annabi sallallahu alaihi wasallam musulmi suka harzuka aka je wajen kashe shi ba a samu damar kashe shi ba aka dawo bakin ciki ya ishi musulmi wannan bakin cikin shine dalilin da yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya rubuta littafin shi na As-Sarimul Maslul ala shatimi rasul Allahu Akbar ta gobi zagagge akan wanda yake zagi ko aibantawa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na'am
don haka malaman musulunci gabaki dai suka yi hukunci duk wanda ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam bai da wani hukunci in ba kisa ba sai dai anan ina kira ga al'ummar musulmi idan an ce an yi zagi to a tsaya a yi bincike ba afka kawai za a yi ba domin wasu sukan iya samu wannan fagen su labi suna da wata adawa da mutum wani kila su yi kasayyan mata da shi wani kuma suna da wata adawa ta kasuwanci ko ta siyasa ko ta wani abu can ko ta hasada ta shiga tsakanin su Allah ya ma wani ni'imar da bai ma wani ba ya zan yana jin ciwo yana jin takaici sai ya ito cikin mutane ya farmai da bugu yana faɗa annabi kazzaga annabi kazzaga kaga al'umma ba su yi bincike ba sai a rufe shi da bugu ko shi yasa Allah madaukin sarki ce ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu to amma irin wannan wanda ya fito cikin media duniya na ji duniya ta shaida ye abin da yayi wanga babu wata hanya wadda za a iya musu ko na'am da haka hukuncin da malamai suka yanke cewa irin wannan jinin shi ya halatta Allahu akbar sanan kamar yadda yake cikin littafin al dai da cikin manya manyan malaman musulunci waɗanda sun kai kusan shekara 1000 a cikin ƙasa ya ci akai fa annabi sallallahu alaihi wasallam idan karina ta kai ridda Allahu akbar ka zagi akai fa annabi wuta za ka shiga kuma ka zagi akai fa annabi hukuncin ka shine kisa Allahu akbar to haka yan uwa musulmi ba mu da wanda muke so kamar annabi ba mu da wanda muke ba kariya kamar annabi kamar yadda abidatu sulmani yake fadi yace la anta kuna indi minhu sha'ara sililin gashi dai na annabi ya kasance a guri na yace ahabbu ilayya shine mafi soyuwa gare ni minad dunya wa ma fiha bisa ga duniya da abin da ke cikin ta Allahu akbar sililin gashi annabi kwara biyu ya fi so ne kwara daya ya fi so ne bisa ga duniya da abin da ke cikin ta kuma haka musulmi suke ajiya wanda sa maka san Hubayb bin al-Aziz al-Ansari mai duka sai ta mishi cewa ka kudurta annabi ne muka kama muka dar me nan za mu kashe shi kai kuma kana gidan ka lafiya lauciki iyalinka yace wallahi ku sani ma uhibbu anni fi ahli wa waladi ma i'afiyatud dunya wa na'imuha wa yusabu muhammadun bi shaukati Allahu akbar yace bani gure a ce ina cikin iyalina da ƴaƴayina lafiyar duniya da ni'imar ta a game min su guri ɗaya a bani a soki annabi Muhammad kuda da kaya ne Allahu akbar yace bani guri lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba da ya wayoyo dibi taromi yace cewa ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada ban taba gani wani mutum mai son wani ba a duniya kamar yadda sahabban Muhammad suke son Muhammad ba kuma irin wannan so ne ya wajaba ko wani musulmi ya yi ma annabi ya zan kana iya bada rayuwarka wajen kare annabi kana iya bada duk abin da ka mallaka a duniya wajen kare annabi sannan in an taba annabi an taba ka ta gabas an taba ka ta yamma an taba ka ta kudu an taba ka ta arewa an taba ka at angle of 60 degree 360 degree ko ina an taba ka don haka kada a koma musamman natsuwarka da kwanciyar hankalinka sai fa an doke hukunci ga wannan wanda ya taba annabi sallallahu alaihi wasallam amma kada ka zama ya an taba duniyarka ka taso kana ta haushi ya an taba wani abu na jin dadin ka ka taso kai ta haushi amma ya an taba annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka makure gefe kamata a ce musulmi cikin waɗannan kwanakin in dare ya runtse da numa ya kasa su kasa rufewa saboda tunanin ana cin zarafin annabi dama da hauni kuma wannan Emmanuel Macron ba shi kadai ne farko ba fa wasu sun zagi annabi sallallahu alaihi wasallam ga sunan kuma sai dadi ake yi duk da yake nashi yafi ba haushi saboda kasancewar shi shugaba
a ce shugaba ga wata ƙasa bakin ciki ne da ƙiyayyati da musulunci ta fito fili ya kasa ya boye ta har ya kai ga bayyana ta irin haka to irin wannan a boye shi me kuke tunane kai aikata mu musulmi da musulunci kun ga Allah kadai ya sani don haka ɗan uwa musulmi mu san wane ne annabi ko mu san daraja annabi da annabi zai ce duk mu kashe kanmu bai kamata a ƙara minti ɗaya cikin mu akwai wanda ke sheda ba kare da duk sai mu kashe kanmu gabaki ɗaya ina fatar an fahimci wannan don haka ɗan uwa musulmi da ni a madadin kaina da madadin dalibaina na'am muna Allah wadai da irin wannan aikin da wannan fir'aunan na wannan lokaci ya aikata hakika kuma muna roƙo Allah madaukakin sarki ya isa mu musulmi Amen. Da musulunci Amen. Ga wannan mutumin da iri-iri ne Amen. Da duk waɗanda suke goyon bayan shi Amen. Sannan muna ƙara jinjinawa ga wannan yaron ɗan Tunusiya Na'am wanda ya aikata wannan aikin muna roƙo Allah ya karbi shahadar shi Amen ya Rabbi Amen Sannan muna ƙara jinjina ga al'ummar musulmi waɗanda suka fito suka nuna imanin su ba su ji tsoro ba suka fito gabas da yamma kudu da arewa wasu a America wasu a Ingila wasu a Germany wasu a cikin France din wasu a Saudi Arabia wasu a Iraki wasu a Turkey wasu a Iran wasu a Egypt wasu a Najeriya wasu a ko ina suke fadin duniya muna ƙara jinjinawa gare su irin yadda suka nuna annabi sallallahu alaihi wasallam yana da daraja kuma yafi kowa daraja a duniya muna fatar Allah madaukakin sarki ya taimaki addinin musulunci ya ƙara taimakon masu taimakon addinin musulunci a duk inda suke waɗanda suke faɗa da addinin musulunci kuma ya maida kaidin su bisa kansu ya ƙara tabbatar da dugadugganmu a cikin addinin musulunci ya ƙara haskaka mana shari'a a cikin addinin musulunci ya tsare musulmi duk inda suke a faɗin duniya ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين